wato adani koko musamman akan wake lalle an san a cikin wannan yan shekaru wake musamman yayi daraja abin da kai ga har ma musamman a cikin kasar mu ana sayan waken wannan a adana shi dan kai shi wani wuri ko kuma cin ribar manoma dangance da wannan ne wato muka gayyato musamman jami'i na gidan gona musamman ci ga mushan gidan gona dangance da ya ba mu takamaimen bayani akan wake da ajiyar wake musamman da mahimmancin wake musamman da kuma yanda za a tanadi noman wake yanda zai za a ci riba shi sosai kenan akan shi ne za mu bashi dama ya gaya mana musamman yau nan a cikin zaurin namu na tattauna musamman muna tare da gashi Alhaji Baibai animatis ne anan tashar radio mun na garin gure da Shehu Tahiru Lili manomi anan gure sai kuma mushe tanisa ni mushen gona ne anan gure wanda yake kula da harkan wato duka wanda ya shahi aikin na kashe kwari da yake damuwar shibkoki da kuma tanadin wato magunguna wanda suke nan hannun gwamnati wanda muke sawa gonaki cikin aikin damana haka sai kuma ni na ku Malam Isaka Ali wanda za mu shirya mu gabatar da shirin madam bismillah to yanzu cikin shirin wannan namu wanda muka gayyace mu shan gona bayan mu da muke nan tashar radio mun na garin gure kuma mun gayyace manomi da mun so a ce conseiller municipal yana nan da wayansu mata masu aikin wake to Allah ya sa ba su zo ba to dan saboda wannan kuma a cikin wannan shirin namu masu sauraro suna iya su yi kiran mu su faɗi ra'ayinsu ko su mana tambayoyi tunda mu shan gona yana ya ba su amsan da ya kamata gaskiya ne tunda sun san lambobin wayoyinmu to muka dawo ta bangaren wajen ka mushe lalle wake dai a yan shekarun nan za a ce wake ya samu wata daraja ta musamman wanda yake manoma musamman sun juya ma kusan sun juya gaba daya ga noman shi zaka iya dan ba mu bayani a bisa ga muhimmancin shi waken ko kuwa yanda tsarin shi ke tafiya merci dan ka wajen harkan wake haka doka ga manomi kanshi wato wake kun san sarai cikin shibkoki ne wanda yake iya aikata shi babu wata damuwa balle wajen rana gure ban mu da cije-cije kwarai saman wake to shine dai kamar aka dauka dai bacin wannan aiki da yake da sauki wajen manomi hallo kun san sarai yana samun abinci na dubobi hallo kannan kuma wannan kwari na wake kuma kun san sarai yana da amfani wajen abinci tunda yau aka dauki gida goma ana to wato miyan nan takwas ko bakwai duka akwai wake a cikin miyan nan kenan wato manomi ya san sarai daraja wannan wake da yake noma sannan kuma hallo kun san sarai shi ma yana samun amfani ga waken nan tunda yana samun yana saida balle bana kun san sarai an ba shi daraja sosai shine wato wajen manomi wannan za mu iya faɗi to in aka dauka wajen hallawu kamar hudda ga kasashen waje kun san sarai wake na cikin wato cimaka da muke kai kasashen waje ana samun kuɗi sosai kanta sannan aka dauka wato hallawu ga wajen yanda ake dubarori saman shi wato kamar wajen abinci iri-iri da ake yi shine kamar ana samu ana iya yin kosai da shi wato mata suna samu suna toye kosai da shi hallo kuma ana samu ana yin wannan wani da abu da ake cewa da tigadige wanda ake sa cikin miya wato banda shi hallo ana samu ana dan wake da shi hallo to wannan kamar kwatamcin ayyuka da ake da wake kenan yanzu aka dauka hallo wato wannan kamar hallo amfani da wake kun san sarai abubuwa da ya ake da shi wato nan dai kaɗan ne muka ɗauko cikin ayyukan da ake da shi wanda an ba shi daraja sosai to haka ne in muka dawo ta wajen ka Malam Shaibu da yake kana ɗaya daga cikin manoma wake tunda yau dai Allah ya sa gashi ana tare da kankata za a ce
musamman waken nan za ku iya gaya mana amfanin shi musamman noman shi da kuke yi? Eh jama'a assalamu alaikum. Na ji radin kamar ɗan gidan radio duka suka kira mu za mu zo mu tattauna akan amfani musamman ma wake. To shi amfanin wake baya iya kirguwa sai dai ayi wani misali wanda za mu iya ganewa a gurare gurare haka take. To shi dai wake amfanin shi kanshi a jiki kuma shakka babu a gargajiyance na ƙara lafiya kuma koda mutum bai da lafiya in ana ba shi wake in Allah ya yarda Allah zai saki koro mai afuwa zai samu kwari na jiki sosai. To matsalan mu anan kamar in na dauka kasar nan ta gure shi kanshi waken banda bana bai yi wata daraja sosai ba. To amma alhamdulillah bana wake yayi daraja kuma zai sake yin daraja cikin ikon Allah. To sai dai muna son injinan gona su kula wa manoma duka musamman kuma fanni na wake. Dama in ka dauki dawa hatsi wannan ya zama cimaka amma shi wake ya zama cimakar kuɗi. To muna so sosai yan gidan gona su tashi su kare wannan abubuwan saboda akwai ƙananan kwari kamun a ce ya farfado da wani menene muna samun cikas matuƙa da gaske. Kuma har yanzu muna so a samu mana magunguna wanda za mu rika sawa tun da wuri-wuri a ce wannan abubuwan kuma yan gidan gona suna bi suna gani inda wani kwari su zo ko kuma mu zo mu ga musu su kashe mana wannan kwarin gaba daya. To shine matsalolin haka. Dama ina son in yi tambaya anan dangance da musamman kakawa zancen kwari. Lalle in an ce wake ba a raba shi da kwari musamman yana da matsala ga kwari musamman in an zo ga gonakai wajen noma anan ne ake samun matsala akwai kwari da suke bullowa anan din kaman kakani matsalar ku ta kan kasancewa matsalar ya kasance kuna zawwa ku tuntubi yan gidan gona ne kuma kun tuntube su kuna samun biyan bukata akai tsaye kware kwa muna zawaya mu tuntube su amma ka san halin zamanin yanda yake ciki haka ne mai gona zai tashi yazo haka nan gidan gona ya ce musu mun ga kwari matsala kaza matsala kaza to aje a gani sai ka bada mai tukunna aje a gani a ga kwarin ko ku aje amma maganin kwarin to duka wannan mu bamu dawo ba da sayan shi kanshi maganin da kuma zuwa aje a gani mu dai abinda muke so a ce an gusar da kwarin wannan a gurin saboda amfanin da zamu samu da yawa ne. To muka dawo ta bangaren mushe ina tsammani dai kana jin duka dai abinda kamar shi wannan manomi ya faɗa kuma lalle kamar yanda ya ce ba ruwansu da saye ko kuma dangance da sayan maganin nan a kasari akwai waɗansu musamman kamar sinadarai na magani wanda yake a dukkan halamu ana nuna cewa talaka baya iya sayan su ko wajen maganin na kwari kamar kakani. To na gode wajen harkan magani to abinda gwamnati ya dauke ni shine wato na magani saman hatsi da dawa da shinkafa da masara wanda su ne aka san abinci ne wanda na kulliyomi shine wanda gwamnati ya dauke wani sawa magani in kamar wannan shukoki sun samu matsala amma wato wajen wake tun bayo ba gwamnati ya cewa masu noma su yi ɗauka yawan magani na wajen bangaren wake. To yanzu muka je kamar wajen harkan wake akwai banda shi akwai su gujiya suma kamar su hallo urga suma duka shukoki ne wanda ake saida wannan dai an ce gwamnati ya ce wanda yake da su ya dawo nan maganin ya sai maganin shi mu abin da za mu iya kawo mishi taimako shi ne na ba da kayan aikin a je a sa maganin da ma'aikacin da ma'aikata haka ne. To in muka duba abin da ya shahi shi maganin wannan musamman a wajen ku ake samun shi koko a wani wuri ne kenan shi manomi zai iya samun shi? To wannan magani shi ya kamata ya je nemo da kanshi daidai in bai sani ba sai in ba shi hanya mu kwatanta mishi inda ya kamata ya je ya samu shi. To wannan abubuwa duka da yara ta yi a kanku ne manoma kuma musamman
abubuwa ne wanda yake ana gamuwa da matsaloli da dama da yake muna